musu. To Muna zuwa muna sanar da su. An kai to amma ai ni ka ga mun tunda ka ce in Allah kai mu da rani zaka tafi da ni. ka bari lokacin tafiyar Kuma yayi. ina son ka gane ya sunan uban ɗakin da na kare ka tafi da shi. Garba Turken Jaki. To ni kuma ya sunana. Garba Baban Ladi. To Balere sai dubu ta taru. A wannan za a da kai. Tun da abin ya zo da. To ai zuciya ba ɗaya bace. Kullum kana cikin wannan AC ina zaka tafi cikin sa ko ka kwana. AC kai ma ba ga ka AC ba. Allah taimake ka. To ai ko yanzu magana da ake ko yanzu na tafi daji he na zabage. Kaga yanzu da gwamnati ta ce da mu dan saurara. Amma saurara ga ba ga hiddin na cike ba duk wani rami na jiki na babu shi. ai kayan da aka ce ni baddan kaura ne da yaki. In ka taimake ni na hina kuma ka tuna ba dan kasar dokin dofa ne ka kasan madakin Kano. kuma barkuni ne baddan madaki. kuma bardan madaki. In ka taimake ni ba shikenan ba inda to amma dai mu ci gaba. Allah ya taimake ka. So dan haka a wannan tafiya Garba Turken Jaki alhamdulillah na kare da shi daidai gwargwado kuma ne masa biyayya ko mutum ne mai fishi da zafin zuciya amma Allah bai taba sawa ni na riski wannan abu nasa ba sai dai ga ya gwada wani saboda in ya ce min da abin da ya ce min ba ne masa musu. Domin wato dai wannan sana'a taku haɗari ne a ciki zunzurutunsa. To ai dama ko kawa ce na zaune ke ganin damarta. Sai dai kuna samun kuɗi. Ana samun suna dai. Ba kuɗi ba. To ranka ya daɗe ya ɓacin ta ya fi samun ta yawa. Mu da muke tafiya da rance ta ɓaci mu dawo da rance. Kun tafi da mutum misali kun yi harbi kaddara kun samu kuɗi a kwana 30 in Allah ya kawo a kwana 30 din nan akwai fitar da muka taɓa yi mu shida a kwana 30 an yi harbi ya kai na 360 mu shida. An yi harbi na kuɗi an harbi nama an tara sanan da naman kuma tunda zamanin abaci muka ji wannan harbi kaga an samu kuɗi ya kai kamar 360 amma insha Allahu rabbi a ciki da ke waibuwa ta faru kuɗin daga gurin hukuma zuwa gurin yadda za a yi da kira in mun zo da naira 150 ko shida. Tunda fita ta harbi in fita mutum ya mutu so biyu aka yi ba zan taɓa mantawa ba da abin da nake gaya maka ina gaya maka kamar lokacin da muke yin abin nake baka labari ni a ido na ina ganin lokacin da abin ke faruwa sannan kuma ina tuna lokacin ina duk komai abu kankantarsa ba na mantawa da shi ba zan baka labarin abin da bai faru ba amma duk abin da ya faru inda bangaren harbi ne ban ce da kai waccan fada tamu ba a je min ita da gindin kanta take zaune bangaren harbi sai na koro ka Allah ya da sati mai zuwa ba zan shiga ciki ba a'a ai watakila ko bayan Allah suna da wata bukata irin wannan kaga sai a taimaka musu ko bangaren wanzanci ba imana ka san da wani ma magana da muka fara akan wasu 'yan gada za mu zo in ma ka gya rediyo sai mu zo hajjalli ranka yana inda akwai rafaninka malam Musa na sa shi gaba ina tare da shi to saboda haka masu sauraron wannan shirin na jiya ba yau ba kadai kuma ta muna tare da malam Ibrahim Wanzami na Jalli Baban Shirwa mutumin nan mashahurin wanzami mashahurin dan farauta mashahurin maharbi wanda yake bamu labari na irin haɗarurrukan da ya shiga lokacin da yake yawon harbi a kusan kowace jiha a Najeriya. Kun ga a yanzu can makon da ya huce mun magana da shi a jihar Ekiti a wani kurmin daji inda ya shiga kun ji da uwan da aka yi yanzu kuma ga shi mun shiga wani daji na ita namun sunan dajin Bokada a jihar Ondo. Kun ji irin ɗauki ɗin da aka yi wataƙila za mu zo mu ji yadda koya masa su tun da shi wannan mai gida nasa musunci ne kuma har kada yake kamawa to amma ina sa ran za mu ba ku ɗan layi mu buɗe layinmu yadda za ku bugo mana waya ko da wata gudunmawa da za ku ba mu ga lambobin wayar tamu wayanda za mu yi amfani da su wato akwai 080 676 9 5 6 1 3
zan sake nanatawa 08067695613. akwai kuma ta biyu wacce take 064-43-15-52 ko kuma a ce 0-4-3-1-5-5-2. muna sauraron mu ji irin gudunmawa da za ku bayar ko tambayoyi ga wannan mashahurin bawan Allah da muke tare da shi. Yanzu layukan mabuɗe suke, ku muke saurare kawai. To gashi wani ya same mu, da wa muke magana? Alhamdulillah, kuna tare da Nasir Fesu wanda bai shugaban ƙungiyar masu sauraron gidajen rediyo na arewacin Najeriya. Yaya sunan sosai? Nasir Fesu wanda bai. To bismillah. Wato shugaban ƙungiyar masu sauraron gidajen rediyo na arewacin Najeriya. To alhamdulillah gaskiya wannan al'amari da yake faɗi ni sai na ji kamar abu ne da ake a irin goro din nan to kamar abin da na littafi abin da ne jiya domin abu ne wanda yake abin da ake cewa abu ne tsoratarwa gaskiya wannan mazaje ne wanda ya kamata a yi jinjina duk da dai alhamdulillah mun san akwai mutane waɗanda suke da irin waɗannan abubuwa sun rika amma wato ni kusan jin hankalin da nake son zan da ni kuma ce tambayar da nake son zan yi malam wai ko da Allah irin waɗannan daji cikin gidan sun shiga kuma a kafafun su suke tafiya sai daga baya su zo su hau mota su kawo gida kenan ko kuwa sannan bugu da ƙari kamar dai shi wannan mutum yana fada irin magani na gargajiya ko kuma ba. Assalamu alaikum na so unguwa da bai. To kaji daga unguwar da bai tambayar da aka yi maka wai a kafa kuke tafiya tun daga nan ko mota kuke hawa ta sauke ku aure sannan ku tafi sannan kakan ba da maganin gargajiya ko kuwa baka bayarwa shine tambayoyinsa guda biyu. To alhamdulillah gwada bai godiya nake Allah saka da alkhairi zan baka amsoshinka a gaggauce saboda masu goma na waya. Na farko mota muke hawa kamar jihar da zamu je in muka sauka duk jihar da zamu je din nan da wuya ka gaba mu sami saboda shi mafarauci ruwa yake amfani da shi saboda nama fi zama inda ruwa yake. Na farko za mu hau jirgin ruwa ya tsallaka da mu in ma babu jirgin ruwan to insha Allah za mu hau bulhodi irin ta yankan katako da suke yanko katako daga daji arnan da suke ɗauko katako mu hau su rage mana tafiya zuwa daji bakin dajin kenan in sun sauke mu sai mu fasa mu shiga mu kuma domin wani dajin an je za a kwana 4 wani 5 wani 6 ran na 7 ne sannan kuma za a je a fito da naman bakin daji idan arna sun je ɗauko katako sai mu ɗoro a bulhodin mu fito. Sannan kuma sai tambaya ka ta biyu wannan tambaya da kai mun ta bangaren cewa ina ba da taimako wannan shine sana'ata a yanzu idan ba harbi na tafi ba. To ina fatan gwada bai kaji amsoshin tambayoyin da kai masa sai mu saurara to mu je kuma watakila ga wani kiran nan yana shigowa. To na jalli baban shirwa Allah ya taimake ka. Ga wannan bawan Allah ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. To malamai ne muku fata alkhairi kwarai da gaske. Kuma mai magana dan kungiya ta shirya kuma gunta ta jihar Kano. Wato Rabi'a Kalta dan da ku. Malam Rabi'u abokin wannan shi ne kai. Ai ni ko da ba za ku buɗe layi ba. Domin a yanzu ma ina tare da yan uwa. To na ga suna ta tattaunawa ni na ce to ni wannan shirin jiya ba yau ba. Shi zan shiga danga da Kadina Fulana ga kuma lagin na ga Abdullahi Friday. To alhamdulillah ina da tambaya ɗaya abokina yana da guda ɗaya. To bismillah. Kamar yadda yake bayani wurin wato nama da suke harbowa daga murya yawa daga murya tambayar da nake so sai kamar nama da suke harbowa za ka je bayanin cewa tun lokacin Abacha sun kama nama akalla na wajen na 300 da wani abu to yanzu wannan tarin nama akwai manya-manyan namun daji musamman irin su kura bauna da sauransu kuma ya suke gurin ɗauko naman nan duba da yanayin suna tafiya ba tare da mashin ko kuma a'a mota ba yanayi na tafiya ce ta kafa
wannan ita ce tambaya ta gurguje ga dan uwa. Assalamu alaikum. Na'am. Umar dan yin na dare shi dan kunja. daga muryar ka mu ji ka. Assalamu alaikum Umar dan yin na dare shi. Ba ma jin ka ai. A ni ina jin ku. To ai ba ma jin ka mu. Umar dan yin na. Ba ma jin ka sosai. Umar dan yin na. Ikon Allah. To a Alama kai ma baka jin mu. Na'am. A gurguje bari in baka waccan amsa. Ai ina ganin mu ba mutane ai ka faɗi cewa kuna shiga bulfodin motar ɗauko katako ko a ce kuke lodo naman nan ku taho. Kwarai inda dai yana bin mu sosai zai ji wannan yadda kuke ku ɗauko. Sannan kuma ai ba ɗanye ake ɗauko shi ba, da haka da nama sai an yi jirgin sa ya sha iska, nauyinsa ya ragu, sannan a rika ɗauko shi a cikin ana yanka buhun leda ne ana shimfiɗa ana ɗinɗinkawa a rika yau kamar sanhonsa ana kawa ana tara, wani kuma a sanhon kaba ake ɗauko shi a zo a tara, wani ya tsara inda ake tara naman, wasu tsara inda ake ɗaukowa a zo a kawo a tara, daga nan sannan sai kuma idan wayannan mutanen sun zo ɗaukar katako wasu za su zo ya wasu sun tafi jibi nan za ku ƙara bashi wuta sai ku ɗora ku tau. To ina fata Malam Rabi ka ji amsar tambayar da kai. To ma sauraron mu to ga wani ma ya shigo. Na'am, alo? Na'am, da muke magana. Alhamdulillah malamai ubangiji Allah ya saka muku da alƙari kwarai da gaske. Na'am. To alhamdulillah dan kungiyar alshirya mugunta ta jihar Kano ne yake magana. Na'am. Wato Shamsu dan Hajiya na Ibawa layin gidan Dagaci. Shamsu dan Hajiya. Dan na ji wannan bayani naku, wannan shi naku ba wuce mu mai matakar muhimmanci. Ni tambayar da nake so ne wani babban bago. Na'am. Please hold on. Muna jin ka. Please hold on. Muna jin ka. To ga alama marasa layin ya tsinke. Mun ji Shamsu ko? Ungwar daga kyau. To ga wani ya zo. Wa alaikum salam. Sunana Sunanka Sani. Na'am. To Malam Sani. Allah taimake ka. Ka kara wani waya kana musu dan bayani da sauri ne kuma na so ni ka ina tsorin namun bayani da muke. To ba ma jin ka sosai ko da rediyo a kusa da kai ne. Ba ma jin ka sosai. Ba na jin sani kana. Ba ma jin ka sosai. To na dole ko ka fahimci abin da yake sanya. Ban ji abin da yake cewa ran kai rade. To ga wani ya zo. Na'am. Alo? Alo? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da muke magana. Kuna magana da Zaharaddin da Kongon Naiba. Zaharaddin, na'am. To shi ma marasa shi. To ga alama dai layukan na basu samu matsala, da mun fara sai su katse. To na jalli in ma mun samu waya ina ta ƙarshe za mu ɗauka yanzu, kuma inda wani abu za ka ce masu sauraron mu ina ganin to ga wannan ita ce waya ta ƙarshe da za mu ɗauka. Hello? Wa alaikum salamu. Barka Allah wa jalli baban shi wa barka da zuwa. Na'am. Na godiya nake. Ba ka daga muryarka. Na'am. Na jali kana jin abin da ke faɗa? Ba na ji wallahi. To ba ma jin abin da kake faɗa. Yana bukatar ya dinga ganin me ana na jalli baban shirwa. Ya ce yana bukatar ya dinga ganin wannan ruhani. Shi ne tambayar da nake wasu ana. Kana bukatar saurara mana. Kana bukatar ka na jalli baban shirwa ya dinga me? Me ya hana na jalli baban shirwa? Na'am. Tambayi ruhanin nan cewar yana so ya dinga ganin sa shi ma. Tsoro ne ya hana shi ko kuma yaya? Ruwan na ne bai isa alwala ba, ai a hankali ake bi, an na ma yi kokari. Wanda za a kashe aka so ma kashe da mari aka rabu da shi an tausaya masa. Kware kwa. To ina ganin damu ita ce wai ƙarshe za mu ɗauka wannan shiri namu, sai kuma Malam Najeli baban shirwa. Ina zaton maganar aljiru ta ƙare ko kana sauran maganar aljiru? Ba kanana ba kaɗan ba. To sai dai baka tambaye ni ba. To a yanzu lokaci ya riga ya abun nan, sai dai inda wani za a ƙara kaɗan don akwai wani bashi da ake bin mu. To ko za ka rufe mana da shi? To wanne kenan? Shi ne na zancen
'ya'yan dila. ba zan taɓa mantawa ba. A gurguje dan bai fi saura minti biyu muke da su. To ko da saboda mutane sukan dan biɗi nan ba tare ka iya gabatar musu da ita. To yawa sannan kuma magana da nake akan magana yan dila mun taɓa fita muka tafi farauta ita kuma harbi ne ma muka tafi irin na shara na wuni. Muka je muka samu wani guri irin na shara na wato na wuni guda na wuni daya ba na dare ba to muka je muka samu wani guri akwai kaidaji sosai a gurin ya rufe gurin to akwai suri a ciki surin nan shi mai gida na Allah ji kansa ya rasu Rabiu shi ya koya min harbi shi ya koya min fitila shi ya koya min farauta ya leka gurin nan sai ya ce baba bari zo yana tona he da ya ga ciki gurin wannan hurin sai ya leka ya ce ai kai yayan dila ne anan na je na leka na ga kuyakuyan dila a ciki su 6 ne a ciki sai ce to yanzu wayannan abe badai ya zami da su mu ga mun fito ina ce ba haka za a yi ba mu je mu dawo sai mu zo mu tafi da su shikenan muka ta kama hanya muka tafi mun tafi muna tafiya kafin mu dawo sai yake caka kuma idan muka je gurin nan za mu tara abin nan babu su ina ce me dalili ce duk inda uwar take tana kallon mu domin babu yadda za a yi ta haifi 'ya'yan ta nesa da su kuma ba ta kwanta a gurinsu ba saboda haka da mata ke da ba irin kare ba ne za ta yi nesa da gurin ta zubo wa 'ya'yan ido yace kuma yanzu abin nake so da kai ka ga bindiga ta ana gaya mata 'yan biyu yace idan har mun je mun tada 'ya'yan dilan nan na baka 'yan biyu bindigarsa kenan wata mashahurar bindiga ce tasa na'am in dai har mun je mun tarar da su to na baka 'yan biyu haka kuma muka zo muka tarar ba da daddare ba da komai ba mu da muka fice da hantsin fari muka da la'asar muka zo muka tarar da ya tsantsance sai ya tafi da su wannan abu ya bani mamaki domin kaga shi mai gidan nawa ya koyar da ni cewar ko gaban na gansu to kawai mu yadda zani domin in na tafi na basu na ban nama wato shi dila baya kwanciya in haihu in dai ya haihu baya kwanciya a wajen yaya in dai kaga ya je gurin su mama zai ba su ina gan ba su kuma zai fita daga gurin in dai ba su abinci fita zai ya koma can waje daya inda ba za a gan shi ba nesa da gurin inda ba za a gan shi ba kuma kome za ka yi ba zai zo gurin ka ba ko da ƴaƴanka iba ko da ƴaƴanka iba ba zai zo gurin ka ba to kaga kaddara yanzu duk namomin nan da ka sani ne suke tsoron mutane nan ka dauki dan barewa za ta dinga binka sai dai in ka tsaya ta tsaya in ka dau dan gada za ta dinga binka sai dai in ka tsaya ta tsaya in ka ebe ƴaƴan kuraran nan za a yi ba ayya ba godiya domin ita wannan fafatawa za ku yi haka ƴaƴan siyaki kaga haka in ka ɗebi ƴaƴan ƙagi su ma da haka za ku da su to na jalli ka koro maganganu na yadda rayuwar namun daji suke masu jego to kuma ga lokaci halinsa wannan haka ne sani ko sati mai zuwa za ka zo mu karasa abubuwan da suke gabanmu in Allah ya yarda dai mun ce ka zo in Allah ya yarda sati mai zuwa sai ka zo wakila ko za mu karkare in Allah ya yarda na yadda kai gwagwarmaya ka daji in Allah ya yarda masu sauraron wannan shiri anan za mu gintse kuma ga lambar shi na jalli baban shirwa 080-237-67-10 wato bayan 0-8-0 akwai 82-37-67 da kuma 10. Muna fatan Allah Ubangiji ya sake haɗa mu a mako mai zuwa.